Zainab, wa Zainab, ya Zainab, ya umma masa'ib. Ya Zainab, wa Zainab, ya Zainab, ya umma masa'ib. Da sunan sarkin nan da yi na mawaƙin nan na gidan annabtar nan da ke shani na Allah dan girmanka min kawo masoyinka tsira da amincinka Ahmad gatana sa ahalil baitinsa ma'asumai na jikinsa sarkaka wasiyansa masu share kukana. Lambaiki wasu adaiki sarki daga garki na faɗi ma'yar sarki mai share kukana ya imamu na haidar ya saddiq lakbar masu kai bara masu badar almai babban suna ya saida aminatu sanadin ki maka mutuntu ida ɗanki maka wadatu maka bar zafin rana. Ya Zainab, wa Zainab, ya Zainab, ya umma masa'ib. Ya sayyidi Abdallah islar karɓar sallah makusanci gun Allah baban manzan Allah ya Abu Talib kakan umma masa'ib mai kai kauta tabbin ba shi ba aljanna ya al'alawun umma jikan manzan rahama mai ɗariƙar masu ma baba mai babban suna. Da sunanki na fara umma Zainabul Kubra yar gidan Saida Zara mai biyan bukatuna ya ga imamai kuma kanwa ga imamai kuma ummi ga imamai masu mai da dare rana. Assalamu alaiki umma ga dan maularki mawaƙi a gidanki ne masa sunana. Ya Zainab, wa Zainab, ya Zainab, ya umma masa'ib. Tarihinki na ɗauka zan ɗan tsaro waka don neman albarka da kusanci gunnana. Zainab ce ya ta uku a gurin yar manzanku yau kissar zan baku sai ku yi saurare na. Farko an haife ta shekara ta 6 kujita da hijirar kakanta a cikin garin Madina. Ajumada ula ne kuma ranar juma'a ne biyar ga wata haka ne tarihi ya nuna shekarar Hudaybiya manzo na yayi tafiya da imamu ubangayya aka haifa abar sona da ya dawo gun Zahra sai ku ta bashi bushara haifar Zainabul Kubra sai annabi yayi murna. Ya Zainab, wa Zainab, ya Zainab, ya umma masa'ib. Sannan yayi jimami domin ya ga hujumi da wahalar da zai sami Zainab yar manzona ta tashi da tarbiyya kuma ta yi gadon kunya halin abubariya da farin cikin sanana rayuwarta da sa huzuri a gurin mai imani ita ce ta raka Husaini Karbala ya ikiwa na
Zulhajji ta bar Makka a daren arfa haka, tarihi zan baka ka biyo na awake na. Shekara ta 60 ne da hijirar ma'aiki ne, suka nufi Kufa ku gane don su farshe addini na. Kafin su isa Karbala jikan manzan Allah ya ce wa ibadallah duk kuyi saurare na. Ya Zainab, wa Zainab, ya Zainab, ya Ummu Musa'ib. Makirci aka shirya aka turo mana gayya da su tare mu a hanya, ayyaki ya nufina. To ya kuwa birari kuna kan alkhairi, amma duk mai wuziri to nai masa mabiyana. Su 30,000 ne mabiyansa ku gane, amma daga jin haka ne sai suka kyala Husaini. Sai kowa ya yaniya ma'ana dai suka juya, kowanne ya ba hanya ta garin da yake kwana. Suka bar Imam Husaini da ahalin Adnani da kaɗan masu yaƙini, su suka bi imamina. Karbala suka yi zango daga zamansu suka hango, tawagar har ta tsargo sun zo za su yi ɓarna. Ya Zainab, wa Zainab, ya Zainab, ya Ummu Musa'ib. Zainab ta sha huzuni tana ganin kisan Husaini, har ma ɗansa kankani an kashe wannan rana. Saura aka kamo su duka aka ɗaɗɗaure su, aka fahar hannunsu jikokin manzona. Zainab ta sha kuka ga yara na kuka, ya Husain lambaika ya jikan manzona. Wayo Sani ta sha wahala da yawa, kyara muzantawa, zalunci cutarwa, lamarin dai ba magana. Sai ta zamo babu sake ko ina cutar ta ake, da ta zo Misira ta iske wafati 'yar manzona. Shekara 62 hijirar ɗaha na biyu, ta rasa Arjab na biyu bayan kisan Husaini. Ya Zainab, wa Zainab, ya Zainab, ya Ummu Musa'ib. Tabiyinta tana hanya dan jinya suka kaya, gidan kairil bariya a cikin zamanin nan. Yau ma na Faɗuma ne, Elbash mai yabo ne, mai bakin magana ne, akwai gidan sina na. Ya Zainab, wa Zainab, ya Zainab, ya Ummu Musa'ib.